Yau 13 ga watan 1 shekara ta 2026 na shigo wannan jiha ta mai albarka, jihar Kano, kuma na sami abubuwa na jin daɗi masu yawa, waɗansu kuma babu daɗi, musamman yadda gwamnati ta fito da wani tsari na takurawa ciyamomi da kansuloli da sakatarori da sauran mutane masu rike mukami da nufin cewar su rubuta sunansu wa suke so, kwankwasiya suke so ko gandujiya. Wannan abu ne wanda yake mara daɗi, wanda duk wani masoyi ba ma namu kaɗai wani jihar Kano ba zai ji daɗi ba.